Barkanmu da sake haɗuwa a wani sabon shirin namu mai albarka. A bidiyon namu na yau za mu koya muku wasu hanyoyi guda biyu wanda ake ƙarawa hoto layer ko a ƙarawa bidiyo layer a cikin KineMaster. Hanyoyi na farko da za mu fara, misali yanzu ga shi nan wannan bidiyon namu da yake a kai, ga shi nan bidiyo ne amma ba komai a kai. Blank ne, fili ne kawai, bango ne haka da kendir. Abinda kuma yake a gaba ga wani hoton mutum nan da cikin sarara da mashin. To ya za a ina so in ɗauko wannan mutumin in dawo da shi cikin wannan bangon, ya zan yi? Misali kai ne kake da wani background a wayarka mai kyau, nan kuma kana da hotonka a wajen. Kana so ka ɗauko hoton naka ka sa shi a wajen background ɗin nan ya saje, ya za ka yi yanzu? To hanyoyi guda biyu za mu koyar. Hanya ta farko, za ka zo kan jikin hoton gaban wanda ake so a ɗauko ka danna a kan shi. Shi wannan hoton shi ake so a ɗauka a mai da shi jikin bangon. Za mu danna akan wannan hoton farko, in muka danna saman nan wani ɗigo nan guda uku daga hagu can sama sai mu danna a kansu. Zai kawo mana wani option duplicate as layer, sai mu danna akan duplicate as layer. Ga shi nan hoton ya nan ya zama guda biyu, wannan ya zama layer. Daga nan wannan sai mu ƙara dannawa akan shi sai mu jawo shi. Ga shi nan mun jawo shi haka, ga shi nan ya dawo kai. To amma yanzu da ya dawo kai muna so ya saje sosai. Yanzu in muka duba za mu ga ya dawo kai, ya dawo shafin nan amma dai bai kyau ba saboda ya rufe abin da kowa yana gani ya san hoto ne guda biyu. Amma muna so ya zama kamar hoto guda ɗaya a wajen, ya saje sosai. Sai mu ƙara dannawa a kansa, muka danna a kan shi sai mu zo gefen nan. Akwai abin da ake cewa magic remover wanda KineMaster suka yi ta. Ita ma za ka iya cire background ɗin hoto kowane iri ne. Ga shi nan sai mu danna a kan shi, sai mu jira zai removing. Yauwa ga shi ya gama, ga shi ya cire mana background ɗin hoton. Ga shi ya koma kamar a jiki yake. Inda ya kalla sai tunanin kamar hoton a jiki dama yake can. Za ka iya canja mai yanayi haka, haka za ka iya juya shi, za ka iya ƙara shi, za ka iya ƙara mai girma sama ko ƙasa. Ga shi nan wannan shi ne hanya ta farko da ake sa hoto layer. Sai kuma hanya ta biyu. Hanya ta biyu da ake ƙarawa bidiyo layer, za ka danna akan layer kai tsaye. Ka danna akan layer sai ka danna akan media. In media ya buɗe sai ka zaɓi hotonka kake so ka ƙara a wannan waje. Bara mu ɗauki wannan hoton misali. Ga shi nan a hoton ya hau kai, in ƙara mai girma. Ga shi nan wannan hoton ya hau kai amma muna gani mun san hoto ne guda biyu wanda wannan ba a wajen yake ba. Muna so mu maida wannan hoton ya koma kamar a wajen, ya zamu yi? Shi ne sai mu danna akan hoton sai mu ƙara zuwa, yanzu ga layer ta hau. Yanzu muna so hoton nan yayi blending ya saje da wannan shafin. Sai mu tafi ƙasan nan mu je mu ƙara dannawa akan magic remover. Ga shi nan ta cire mana shafin gaba ɗaya. Ga shi yanzu hoton ya rage ya koma ya saje da jikin bangon. Ga shi ya zama the same abu. To haka mutum zai dinga ƙara hoto ko guda nawa ne in kana so ƙara za ka iya sawa. In ka sa in ya nuna outmark sai ka danna akan magic remover. Ka je ka cire background ɗin hoton da ka ƙara a kai ɗin layer ɗin naka. Yanzu wannan shi ne hanyoyi guda biyu da ake ƙara hoto layer. Akwai hanyar da ake dannawa a kai direct, danna akan duplicate as layer sai ka samu kai cirewa kamar yadda muka yi a farko. Sai kuma hanya ta biyu wadda ake yin ta a yanzu. Kada ku manta, idan wannan shi ne zuwanku na farko zuwa wannan channel, ku danna mana subscribe, ku danna mana liking, sannan kai share ɗin wannan bidiyo zuwa ga sauran group domin yan uwa su amfana baki ɗaya.